Alamomi guda 10 wanda za ka gane lafiyayyar budurwa tun a darenku na farko. A darenku na farko da ka auri budurwa ya kamata ka san wannan alamomin guda 10 na dare da za ka gane budurwa, lafiyayyar budurwa tun a darenku na farko. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel din namu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa sai ka zabi wal. Ta yanda da zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da kai, sannan kada ka manta da danna mana alamar like, domin danna mana alamar like shi ke yada bidiyoyin mu a YouTube. Sannan kada ka manta da share wannan bidiyo namu saboda sauran 'yan uwa su amfana. Za mu fara daga fara ba tare da bata lokaci ba da alamomin da zaka gane lafiyayyar budurwa da shi. Na farko, lafiyayyar budurwa ita ce wacce take dauke da damshin farji wadda a turanci ake kiran shi da flora. Wannan damshin farji shine kuma tarko kuma mai tsaron gidan farjinta da ke kame dukkan wani cuta da za ta cutar da farjinta, sai ya kame wannan cutar sai ya kashe ta. Lafiyayyar budurwa ita ce da zarar ta ji zantuka na motsa sha'awa za ta ji sha'awarta ta motsa kuma farjinta zai jike. Na uku, lafiyayyar budurwa ita take dauke da cikakkiyar sha'awa a lokacin da ta ga ɗa namiji, ko kuma idan ta yi aure ta ga mijinta, ko da bai taba ta ba to za ta ji sha'awarta ta motsa mata sosai. Na hudu, lafiyayyar budurwa ita take fitar da wani ruwa mai kamar majina bayan ta gama al'ada, musamman in ita budurwa ce ko kuma marar aure, wato bazawara kenan in ma lafiyar budurwa, in ma ciki bai shiga ba, wannan abun za ta iya ganin shi majina na. Wannan ruwan mai kamar majina ba wani ciwo bane, hakan yana nuna cewa tana so sake koyaye ne, wanda a turanci ake kiran shi da ovulation. Wannan koyaye suna mutuwa ne saboda ba namiji da ya kusance ta da zai bata ciki. To in suka jira koyayen namiji bai zo ba, to daga nan ne sai koyayen su zama kamar majina su fito su, wannan hakan yana nuna kenan sun mutu ne. Na biyar, lafiyayyar budurwa ita take jure adadin jima'i ko da sau 7 ne a kowanne dare daya, ba za ta ji gaji ba kuma ba za ta ji ya ishe ta ba. Na shida, lafiyayyar budurwa ita take cike da farin ciki da annashuwa da zarar ta ga mijinta, hakan yana nuna babu sihiri ko kuma shedanun aljanu a jikinta, ba fushi ba tashin hankali. Na 7, lafiyayyar budurwa ita ce farjinta yake cike dam da nama, ba kofa zudum kamar tuyo, ba kamar tuyo ba yayin tusa gaba yayin jima'i ma, kuma yayin jima'i ma hakan yana dan bada matukar wahala sosai, yana dan rirriƙa zaka ji shi a dan toshe, saboda wannan naman na lafiyayyar budurwa ya a gaban na farjinta kenan, ya sa gaban ka ma ba zai samu ya shiga sosai bayan da kake bukata, sai dai ka bi a hankali ka shiga. Na 8, lafiyayyar budurwa ita take yin inzali, wato releasing mai malalowa fari fat kamar madara, kuma mai sanyi da maiko a cikinsa. Takan kawo shi ne cikin kowanne minti 2 in ana jima'i da ita. Na 9, lafiyayyar budurwa ita take da rijiya gaba 3 tare da murfinta da kwadonta haɗe da ɗan mukulli a cikin open and close a cikin farjinta. Lafiyayyar budurwa ita kadai sai san da wannan. Na 10 na ƙarshe kenan, lafiyayyar budurwa ita ce in mijinta yana saduwa da ita take jin daɗin jima'in da kuma gamsuwa yadda ya kamata. In har ya iya jima'in kuma yana da lafiyar yin jima'in yadda ya kamata, kuma take kula da farjinta da jikinta da abubuwan kula da suka dace da wurare don kar farjin nata ya lalace. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. Idan wannan ne farkon zuwan ka channel ɗin namu, ko kuma farkon zuwan ki wannan channel ɗin namu mai albarka, ki daure ki danna mana subscribe, sannan ki danna ƙararrawar sanarwa sai ki zabi all, ta yanda da zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da ke, ko kuma za a sanar da kai. Mun gode sosai da kuka kasance da wannan channel ɗin namu mai albarka ta ilimin rayuwa.